Allah ya yi wa ɗaya daga cikin makusanta jaruma Rahama Sadau rasuwa. Fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Rahama Sadau ta yi rashin ɗaya daga cikin makusantanta, kamar yadda ta bayyana a shafinta na sada zumunta. Jaruma Rahama Sadau ta wallafa hotonta tare da wani makusancinta wanda ta bayyana cewa sunansa Salim, inda ta rubuta cewa Allah ya ji kanka Salim, ya sa kana da babban masauki a cikin aljanna. Yayin da ga dukkan alamu ya kasance yana ɗaya daga cikin manyan aminan jarumar, kasancewar an gansu a tare a hotuna da dama, musamman idan ta fita ƙasashen waje wajen shakatawa. A hotunan da ta wallafa an ganta tare da margayin da kuma jaruma Fati Washa da kuma 'yan uwanta.